Me gida har yanzu kana nan baka fita ba? Zuwa kenan na riga na fita yi. Na je wurin ne na samun garin ba kowa kawai sai na dawo. To a ce dai kana namiji mai gida har yanzu kana gida baka fita ba kam. Mata kenan. Mutum dai da gidansa amma sai an takura shi. Kai. War dai samun fita kan yafi. Allah ya tsare a dawo lafiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Shanono. Musale. Ka gani shi wuce sa ka biyo ku? Ai mai ɗakin ka ne ta buƙaci kafinta. To shi kuma Ali kafinta aiki ya masa yawa. To shi ne ya turo ni in zo in duba. Ka san na fara aiki a can aiki. Ni dai ba zan tsaya ba. To zan shiga gari in ka gama ka same ni a cikin gari kawai. To babu komai. Ai ni ma shaf zan yi fito. To a buga shi da kyau gaskiya. Shaf zan yi. Karkada mu zan buga shi. Madalla. Zan buga shi. Ba komai zan buga shi da kyau. Ba matsala. Sai mu haɗu a cikin gari. Ba wani abu. Yawwa. Ada